Yanzu ne muna da hanyar da zamu iya warware bashin da nake wanka. Zabi amfani da gidanka domin mu dau fina-finan mu. Eh wannan magana haka take idan kunne ya ji gangan ciki ta tsira. Idan ba waje za ku kashe ni. Ku fada mun dan Allah akwai wani abu da zan iya yi bacin wannan. Ku dan diba mun lokaci kamar sati biyu haka. Yayi kanan sati daya. Okay za ku iya yin film din a gida na yanzu na yadda. Ban dai faɗi komai game da iskanci ba. Na sha kai ma dan iska ne.